Barka da zuwa shehu Mansur Brothers kuma maulidin Tijani. Shehu Barhama ma Habiba shine wanda yayi diwani. Barka da zuwa shehu Mansur Brothers kuma maulidin Tijani. Tizal insa abul futuhi mai karamomi ku tambaye ni. Barka da zuwa shehu Mansur Brothers kuma maulidin Tijani. Barka da zuwa shehu Mansur Brothers kuma maulidin Tijani. Barka da zuwa shehu Mansur Brothers kuma maulidin Tijani. Wanda nake yi gare ka shehi kai addu'a gare ni. Barka da zuwa shehu Mansur Brothers kuma maulidin Tijani. Allahu ya kara daukaka ka kai shakka hamadda mai diwani. Barka da zuwa shehu Mansur Brothers kuma maulidin Tijani. Naje ya abul futuhi kai ne na shehi a tiku ba nukusa. Radiyallahu anhu. Barka da zuwa shehu Mansur Brothers kuma maulidin Tijani. Na so na karanta baitukan nan hadiri shine ya mamaye ni. Barka da zuwa shehu Mansur Brothers kuma maulidin Tijani. Tawagarka Allah saka albarkar shekhana Tijani. Barka da zuwa shehu Mansur Brothers kuma maulidin Tijani. Barka da zuwa shehu Mansur Brothers kuma maulidin Tijani. Dan nan fato gida ne dan anan fa na haddace Qur'ani. Barka da zuwa shehu Mansur Brothers kuma maulidin Tijani. Waliya ce na yo wakilci Allah ya sare ku haddamani. Barka da zuwa shehu Mansur Brothers kuma maulidin Tijani. Mahamudu Aqil zan tsaya nan shehi Mansur ni ka kan zabe ni. Barka da zuwa shehu Mansur Brothers kuma maulidin Tijani. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fa Fatima, ummi al-Fatima, sabaka la sulaymu bilamina suakin wala, aliya kakri bidar al-azim, subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamu ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.